ina so ke makina so na akan sanki wallai zan ba da raina. Ku zo ku ji labari na yan uwa zan fada yau kunji akan so da kauna zan ba ku kowa da kowa ya ji ina kama kan soyayya ne kuma gashi na jin daɗi aye haka. Soyayyar ki ta mini rana dole ne in faɗa ba wai ba ita wani fuskar ki har abada ba zan manta ba da na gan ki sai na ji daɗi zuciya sai ta barka ba aye to kai. Soyayya da daɗi za ku biyo ni domin ku sha labari domin a cikin ka na duba yan uwa akwai wani sirri ka sa hakuri a cikin ranka kare da ka samu ta buri aye aha. Masoyiya tana kauna ta rayuwa ta mini rana ko ina na juya na juyo sai na ganta zaune gabana domin ta zan fitila mai haska idona aye haka. Da na ganta sai na ji daɗi zuciya sai ta hoyin murna ko ina muka zaga al'umma kaga sai sun nuna muna tafiyar da tsakaninmu babu mai gujewa aye to kai. Masoya ina ta jiran ko dan Allah ku bar jayayya zan rike amanar juna soyayya ban damayya idan kuka sa yarda tsakanin ku za ku ji daɗi aye haka. Ai dole ne na yi murna tun da yau na yi dacen mata ina kaunar tare na gimbiya ta sarautar mata muna rayuwar mu cikin jin daɗi soyayya aye